kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda kaga yana wani roƙo ko wani abu ba yadda zai tare ka ce ma bai da abin da zai ci, bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk san ransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'ar yana ɓoye kuɗin baya taimaka wa mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka ya zama na kullum kada wa mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka min da kaza, kawai kai dai a ranka sa ba yadda zai yi. In ba za ka iya taimakonsa ba ce tafi gaba. Amma ku ba ku taimaki yaran nan ba, kullum sai maganganu marasa mutunci. Akwai wata da aka ce sai ku yi irin nata, wata baiwa Allah an faɗi sunanta amma ba sinafa, aka ce da ta tashi ta ga almajin ibar su ta je ta wanke ta sa su a makaranta. Haka ya kamata mu yi, ko mu ɗin da muke ganin mu girman mu ya ko mu mun taso cikin aminci ba za mu taɓa yin ƙasƙanci ba. To abin da za mu yi sai mu dawo, sai in za ka kana da burin haifan 'ya'ya 10, haifi 5 ɗin ebo 'ya'yan wasu ka sa. To baka taimaka wa mutum a rayuwarsa ba, ka ƙyale shi ya yi ta. Kai da baka haddace izu 1 ba, ba a ce maka an yi asarar ka ba. Kai da baka haddace ko sura Fatiha sallan ma wa sani in kana yi, ba a ce an yi asara, an rasa yadda za a yi da kai ba. Sai wanda yake yana da wani kullum yana cikin ka, ana karanta Qur'ani yana cikin karanta shi za ka zo ka ce wai an haife shi ba a san yadda za a yi da shi ba. Kuma in ban da rainin hankali, kai ka isa ka hana kaddara ne? Ka isa ka yanke rayuwar mutum a duniya ko ka hana shi zuwa duniya? Wannan hurumin Ubangiji kuke shiga. Za a iya gyara almajirci na yadda, amma wai zancen a hana, baka isa ka hana ba. Dalili da akwai abin da za a yi ma in kai wa mutum, wallahi gobe ba zai je barar ba. Tunda waccan da aka bada misali, ai iban su ta kai su makaranta, da ta kai su makaranta iyayen ai ba su zo sun kwace 'ya'yansu sun je sun ce a'a su bara suke so su ba. Ai kowa yana so, kawai ba yadda zai yi. To in za mu magana mu dinka tuna ya gwamnatin mu take ciki. Ba ina yin magana bane wallahi dan wani ya so ni, ba abin da ya daman ka so ni ko ka so ni, ruwanka. Abin da muke faɗa kawai gaskiya ne, saboda kada a je gaba ma wani ya fito ya ce ba a gaya masa ba. Kuma ba ma wannan ba, kawai in ka je wajen Allah ka faɗa. Kowa da kurakuransa Allah ya sa ya gyara, amma ka zo ka zauna kawai ka kalli wani ka ta cusa min magana saboda kana da wata dama a social media za ka yi magana a jika, shi ba zai aji shi ba. To tun da kuka fara magana almajiran, ni ba haka nake so ne ba, so nake in ji wani asusu a ciki, wani mutum guda ɗaya ce yau ga miliyan 100 a zo a haɗa a jiggina musu makarantu ko a kai ƙauyukansu a yi. Masallaci ma nan ana nema a ƙauye sai an sha wahala za a yi shi. Yanzu kowa ya gwammace kunzige kuɗinsa a ƙugu ya tafi umara da